Ina Hajiya Nafisa. Zan yi maka. Sasanci da zo yi. To shike. Da farko ki baiwa Umar Hashim hakuri. Umar Hashim zaka yafe mata? Har yanzu ban yi wannan tunanin ba. Jibril ya haka? Ni anan. Ashe ban san baka da hankali. Me ya faru? Bakin cikin abin da ta. Ayya, sorry fa. Wai duk wannan jiji da kan da take mi take so. Zuciyata. Yawwa. Hajiya wai me yasa ba za ki ba Umar Hashim hakuri ba? Izza ta za ta fada. Idan baki bashi ba kin sa abin da zai faru. Ko menene zai faru sai dai ya faru. Ke kai Umar Hashim wuce abunka. Ya haƙuri. Kai wuce abunka. Dakata. To je ke bashi hakuri. Dole sai na buɗe baki. To tsaya, ni zan je in bashi hakuri. To ka je ka gaya masa. To amma akwai sharadi. Me kake nufi da hakan ke? Ina da bukata guda ɗaya. Ka faɗi dukkan abin da kake bukata. Bukatar ba wata babba bace. Matawalla nake so ki zabga wa mari. What? Me? To shikenan. Na yi Duk bala'in da za ku yi Allah sai dai ku.